manzan Allah ina ƙara tuba. Amince da ni manzan Allah ina ƙara tuba. Komai za ya zo zai daidai idan Rabbana ya so, shike juya dukkanin rai har ya sanya saya taso. Ina ji kamar zamta har ina ƙara nacin so, in same ka shine ra'ayina ko ban tara komai ba. Ce da ni manzan Allah ina ƙara tuba. Hakin nan da kai sabo za ka ƙara sabunsa masoyi, annabi zahiri da baɗini agogonsa sai na yi. Madubin mukamin daraja makomar ruwan sanyi, ina so na ganka kalamin ce ko ban zo da komai ba. Waliyai kasa su kamar sa abin Abbas sarkin girma, daga usul wara mafitar ruhi mukamin kana da girma. A yashin Suleiman ko bance ba ka samu sana'a dama, da aikin ku ne mu fahimta shi ba ayyo mu dan wani dama. Ce da ni manzan Allah ina ƙara tuba. Assalamu alaika na farkon fari mai zamani mai laya, salamun ala mafitar ruhi halitta gare ka ta koya. Rasin zamani baya saka mu juya a kai muka niyya, ko mun rayu ko ba mu rayu ba sai ya dalkauna mun da tuba. Aya nuru kai ne haske da yanzu gare mu ga Allah, kai ne ke da tutar mabiya kullum zantukan ka na Allah. Jirgin Nuhu kowa ya shige ka sai da ya ce madalla, haske ne da ya wuce hayyafaɗinsa koma da baya ka duba. Ce da ni manzan Allah ina ƙara tuba. Mukamin mukami darajar kamata wuce a faɗe ta, ko ka duba dukkan ilimi mukamin sake da fita. Karancin sani ke sa jahili zamtuka mara tsafta, mu dai furta girman kadarin sani mafitar da mu duba. Alaika salatu lahi summa salamuhu ya hadi, alaika salatu lahi sanda kasdai da tutar ani. Yau kai ne abin da ake nema wurin shi ya hada muridi, ba a nemi kowa a rasa ba in har al'amini ya duba. Ce da ni manzan Allah ina ƙara ra'ufun rahimun ya amdalil kalki sirrin layi, shafi'un harisun fil kauni kazan masaifin layi. Fidaka wa ummi wa abi wa ruhi nazifin lahi, in ka so ni ba na bukatar so ka kowa idan bai zo ba. Sanda zan zo gare ka habibu ka tabbatar min da siffofinka, kamanninka ne suka tabbata ko ina zamani na muka. In kai waiwaye a cikin lamarinsa ya zo da babbar harka, da ruhinsa mai tsarki ne rabbi ya tsarkake masa haiba. Ce da ni manzan Allah ina ƙara lokaci na gushewa wanda ya zo a yau babu shi in ka duba. Kai ne za a ƙara rikewa duniya ba a yi zuwan banza ba, kai ne daga mugamin adara da so zuciyar mu ka duba. Fahimtar mu mai yabo a gare ka ba wai batun girma ba. Ya Rasulullahi
salatin layi shugaba babu mai makasawa, mukamin katin daga rabu ya samu har zuciya ta kewa. Ina jin ka har a cikin raina, tunanin ka yi mini yawa, ko bacci nake ina farka da kai zana tashi da huba. Ce da ni manzan Allah ina